bin san abin da yake ka ga nan wurin mafiya likitoci wansu tunda sun yin kasan ba doka ba sa kula da lafiya wai in abun za sa mace allura ne ko me ba da wanda ya fi dacewa da jikinta kaga ba inda za yi kasar da aka ci gaba kawai doki mace amma ka masa wani abu a nan ka faɗanta ko a sa mata allura ko a dora mata mahaifanta shi ke na gine ta zuba wasu masu izmakensa shan gwada wanne zai fi dacewa bayan da za a yi wannan abu to in kuma aka yi rashin sa aka samu wannan to a koma jinin don ba gina al'ada ba ne duka wannan jinin gina al'ada karansa daban wanda yake karuwan baya hana ta sallah da azumi da kwana waje mijinta sauraka waɗannan ginin da yake zuba da yake zuwa so biyu yake zuwa a tambayi ta kalan ginin al'adan ya yake in ba ta ganewa a neman manyan matan su gaya mata bambancin ginin al'ada in dai an rasa wanda za a je asibiti to amma ba kowane ginin za ta zauna gini na zuwa mata ba ta sallah za ta zama ba daidai ba saboda ginin al'adan kwanakin kaɗan ne manzala sallallahu alaihi wasallam mafi yawan mata gina al'adan su kwana 7 kwana 6 ta sauraka ginin ya yi yawa haka ta koma ta duba kalan ginin inda ginin ya canja ba ginin kalan al'adan na ginin al'adan ba to ta azumi ta yi sallah ta kwana wajen mijinta wannan bacicin gini ne wannan na'am malam mun gode sosai bari mu kara